na taɓa ganin matan da babu tsoron Allah a cikinta. Aka auro mata kishiya, lokacin da aka auro mata yarinyar nan aka kawo ta, an buga bokayen, an buga, an rawa, an buga bokaye, an yi kar a yi aure an gagara. An buga, an rawa, an buga kar a yi auren na aure ya gagara. Da aka aure ta, sai ta ce bokan ita ta yadda an yi auren amma ta zama banza a gidan. Lokacin da amarya ta zo, sai ta tare a boys quarters, aka yi asirin da aka raba angon da amaryar. Mijin kwata-kwata baya tunawa ya aure ta. Danginta ma ba sa iya zuwa gidan su sani tana nan. Aikin da take a gidan shine ta yi uwar gidan shara, ta mata wanke, ta mata wanki, ta mata girki. Sai ta shekara 7. Ana zaune ana nan wata rana sai ta fara ciwon ajali. Ku ga ɓatan basira, ku ga irin shedan abin da yake wa bayin Allah. Tana zaune sai ta kira amaryar. Sai ta ce mata ciwon nan ban san zuwan tashi ko baran tashi ba. Maimakon ta samu basiran ta roƙe ta gafarta mata. Babu wannan basiran. Sai ta ce mata to yanzu abin da nake so da ke shine ta ɗaga mata gado mai rumfanta ta lega sai ta ga tsuntsaye guda 2 tantabara an rufe musu ido. Tana ba su abinci a ƙarƙashin gado sai ta ce mata na roƙe ki ko bayan raina ki ci gaba da ba su abinci. Ta ce mata insha Allah. Bayan ta kwanta ta rasu an kai ta an dawo. Sai ta tuna bayan kwana 3 sai ta kira ɗanta babba. Ta ce mamanka ta bani wani amana ina gani ba zan iya ba. Yaro na bude karkashin gado ce cabbi to wai zai iya wannan tsuntsaye mai karkashin gado. Sai ya tafi ya kira baban. Baban ya bude ya ce to wani irin tsuntsaye ne wannan ma. Aka kira limamin unguwa. Limamin unguwa yayi alwala, yayi addu'o'i, ya kama tantabure ya kunce. Mata ta yi jiri, miji ma yayi jiri. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace wane tana nan an hana su ganin juna. Ita kuma ta mutu. Muna ganewa.